dan tsabar walakanci in doke ki aiki in biya ki kuma in baki abinci sannan ki kiki min aiki na to wallahi ki kadan ki min shuru rene hankali ki tabbata ki min aiki na ki kina so ki kore min customer to wallahi ki kadan kin ji ko rene hankali kawai rene hankali sannun ku da ci abinci ku dai ki ci gaba da yin aikin ki kuma wannan waye shi kuma wannan waye kai lafiya Hajiya da Allah ta maka da abincin ci. In taimaka maka da abincin nan yayi kama da inda ake roƙon bara. Hajiya kwana biyu ban ci abinci. Aton banza da kai ba za ka je ka nemi aiki yi kana zuwa nan wurin mace kana roƙon bara. Wayannan ba maza yan uwanka bane sun bidi kuɗi sun zo sun ci abinci. Allah Hajiya kwana biyu ban ci abinci ba. To me ruwana? Don Allah ka taimaka mini. Oh ni an ce maka inda nake zuwa ina an sa abincin kyauta ake bani. Ba wurin ka kai ci maka mutunci kaji ko? Rene hankali kawai. Oto baka tafi ba ko? Dan rena hankali kawai. Ba za ka tafi ba? Ya hankali, Fatima ya hankali. Haba, in dan uwanta ne za ta yi mishi haka. Haba na tiba. Bai kamata ki mishi haka ba. Nayi me za ka yi min din to? Ya to ringi neman abinci. To an ce mishi ni inda nike zuwa sai roƙo nike yi ko kuma kyauta ake ba. Gaskiya kina haka nan gaskiya Dal ku bar zuwa dalla gahara. Da kada shi duk ku bar min wurin nan. Dalla gahara. Yan renin hankali kawai. Yan renin wayo. Ai kuma ya kama. Yan roƙon baran kawai. An dalla gaharan ku nan. Ke kuma ba za ki min aiki na ba. Sannu kai an kawo maka ruwa? Allah kama albarka. Na gode. Ranka. Me ruwanku da abin da a cikin jakana? Na kin basuwa. Wayo jakana!
Wayyo jakana ku bani jakana. Wayyo.然后可以去看的，我拉苦没错，拿去苦没去看。Allah na jakana. Ba Allah ga jikanki. Na gode malam, na gode Allah shi maka albarka, na gode. Wayyo Allah, na gode. Na waya na. Wai Allah, amma ku tsaya. Wannan mutumin kamar na san huskan shi fa. Ba mutumin da na zuba ma ruwa a shagona ba kenan. Shi ne yanzu ya taimake ni yau. Allah ka yafe mu, Allah ka yafe mu. Oyo Allah ka yafe mu. Wai, na san gan wannan mutumin kuma. Wai ni kaina. Ke na sabe ba ki jin magana ke wannan yarinya. Oyo. Bari zan je zuwa gida.